ma fatan alkhairi da fatan an sha ruwa lafiya. So da wannan damar ce nake so in sanarwa da yanayin yanzu Ramadan kuma ga lockdown. So shine akwai wasu hanyoyi da za ka yi making money online ba sai ka wani ko aiki ba ko abin nan. So akwai kuma chat ma da mutum yake yi kamar WhatsApp, Snap da Facebook, Instagram da YouTube channel. So amma me mutane da yawa ba su san ta yaya za su yi making ɗin kuɗi ta cikin wannan ba, ta yaya za su samu kuɗi ta cikin wannan. So ba fa yanzu sai kana da kwamfuta ba ko wani ka je cafe ko wani waye ba. So za ka iya da wayar hannunka ma ta chat ɗin da kake ko WhatsApp za ka iya samu kullum $5 a WhatsApp, ko audio za ka samu $7, a video call za ka samu ko da ba a yi picking ba idan ya zama missed call in dai ya shigo za ka samu $3, idan an yi picking za ka samu $11 kullum. So ya danganta dai da yadda kake chat da yadda kake ma'amala. Sannan akwai Facebook, akwai others chat dai da yawa dai chat ɗin dai da ake yi. So yanzu ana making ɗin kuɗi. So ta dalilin wannan na san mutane da yawa ba su san abun nan ba. Akwai Facebook, akwai Instagram, akwai Snapchat, akwai YouTube channel. So ga Bitcoins, ga Pipe. So suna da yawa hanyoyi. So idan kuna so ku ga wannan abubuwan, so za mu fara ɗora muku shi daga ranar Juma'a. Duk Juma'a duk sati da yadda kuma waya akwai abubuwa da yawa da ba ku sani ba. Mutane da yawa da ba su sani ba suna amfani da waya amma ba su san ya za su yi wani. Akwai abubuwan da yawa da take da amfani da shi kamar tracking waye. So mutum bai san ta ya zai ya san wannan ba. So idan za ka biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Red King TV, so za ka ga wannan abun nan ɗin dai. Kar dai ku manta ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. So mun gode.